tsara gamji dan amana. Rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara gamji dan amana. Rarara ka hutu ka darasu mutan ka ƙara rikewa amana. Waka za na fara Allah ka da dan basira. Rarara ka hutu Ƙara dubin salati a gunsa uba na zara. gamji dan amana. Har ashabu tabi'ai a ciki za na jera. Rarara ka hutu Rarara ka hutu baya cin amana. Rarara ka hutu ka darasu mutan ka ƙara rikewa amana. Baiwarka a waka kaɗan ce za na furta. Rarara ka hutu Kowane ɗan siyasa waƙarka yake bukata. gamji dan amana. Roƙona ga Allah waƙar ga kasa a sota. Rarara ka hutu Rara ɗan amana ka ƙara riƙe amana. rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara gamji dan amana. In sona da ciwo haƙuri ai magani ne. Rarara ka hutu Wataƙila in na yo batuna kowa ya gane. gamji dan amana. Baya tun amana kuma rara malami ne. Rarara ka hutu Baba gun Khalifa ya san darajar amana. Rarara ka hutu ka darasu mutan ka ƙara rikewa amana. Mai yin hassada lokacin kafa za ka bata. Rarara ka hutu Inda za ka tadda su sai ka je a mota. gamji dan amana. Waka in fitacciya ce rara ya yi ta. Rarara ka hutu Kowa ya aminta da kai mu za mu zauna. rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara gamji dan amana. Baiwa ɗaukaka na Allah ne shi ya baka. Rarara ka hutu Manya har da yara kowa na so ya ganka. gamji dan amana. Duniya ta aminta kuma ta ambaci sunanka. Rarara ka hutu Albarka ta Allah ya ƙara mai gidana. rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara gamji dan amana. 081 31 91 33 71. Rarara ka hutu ka darasu mutan ka ƙara rikewa amana. Ƙara rike ta baiwarka Allah ne ya baka. Rarara ka hutu Masu batu gare ka na neman agajinka. gamji dan amana. Babba da yaro garin ka huce ana yabanka. Rarara ka hutu Mutunci na gidanku kuma mu dai mun amfana. rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara gamji dan amana. Kyawun zuciya ayyukan ciki za su nuna. Rarara ka hutu Kaf mawaƙan siyasar ka kai ka riƙe amana. gamji dan amana. Ko da yaushe faɗi kake a zaɓi 'yan amana. Rarara ka hutu Kamar irin su babanmu Buhari ɗan amana. Rarara ka hutu ka darasu mutan ka ƙara rikewa amana. Kai ne kwaltilo ka tara mazaje a waƙa. Rarara ka hutu Wannan ne ya nuna baka hasada a waƙa. gamji dan amana. Manyan 'yan siyasar ƙasa na san ganinka. Rarara ka hutu In an tara taron su kuma kai za a nuna. rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara gamji dan amana. Yaya zuwan ka duk mawaƙa sun samu
masa ba ta ɓaci. Rarara ka hutu. Rayuwarka ce ta nuna ga miji ɗan amana. Rarara ka hutu. Ka darasa mutan ka ƙara riƙewa amana. Ga miji saranka ake yi girma ke yi jikinka. Rarara ka hutu. Sun gama kulle-kullen su dole a zo a bi ka. Gamji ɗan amana. Waƙar gidan siyasa rabo na kaza a baka. Rarara ka hutu. Baban su mama baban Khalifa rike amana. Rayuwa mai albarka haka Allah ne ya tsara. Gamji ɗan amana. Mijin hajiya ummi. Rarara ka hutu. Mijin hajiya sadiya. Gamji ɗan amana. Mijin hajiya zainab. Rarara ka hutu. Kanigun abdallah. Gamji ɗan amana. Kanigun ibrahim. Rarara ka hutu. Kanin hajiya halima. Gamji ɗan amana. Waƙun haji abubakar. Rarara ka hutu. Yaya na sulemanu. Gamji ɗan amana. Abokin mansur magatakarda na gaishe ka. Rarara ka hutu. Abokin adam zango. Gamji ɗan amana. Yaran isiyaku forest. Rarara ka hutu. Da babanci ne dinamu. Gamji ɗan amana. Shagari shambo naka. Rarara ka hutu. Magaji daidai naka. Gamji ɗan amana. Ibrahim zamani naka. Rarara ka hutu. Suraja ikediya naka. Gamji ɗan amana. Baba gun Khalifa. Rarara ka hutu. Kuma abba ga mama. Gamji ɗan amana. Kuma baban safiya. Rarara ka hutu. Kuma baban abdu